to alhamdulillah duk wanda zai shiga ɗariƙar tijjaniya, abu na farko da muka fara sanar da shi shine na cewa in za ka shiga ɗariƙar nan ka yi niyya za ka shiga saboda Allah. Ka yi niyya duk aikin da za ka yi cikinta, lazimin da aka yi cikinta na sahi da lazimin marice da wazifa da zikirin jama'a su ne kawai aka yi. To wa'annan ayyuka za ka rinƙa yin su ne saboda Allah. Kai ko in ka yi aiki saboda Allah, shi ko Allah ya tashi ma sakamako, to sai iyaka abin da yamma, don sakamakon da zai ma bai da iyaka. To amma da kai abu duk abin da za ka yi, ko da yana da kama da aikin Allah, amma ya zama da kai ba don Allah kai shi cikin zuciyarka ba, to babu don Allah da shi, kuma Allah ba zai baka ladan komai cikin shi ba. To shi yasa kaga shi yasa ai aka cewa cikin ayat da Allah ka cewa wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Allah ya ce kaga ga ayat yanzu tana ishara ne ga yan dariƙar tijjaniya, saboda Allah kaga can sadda Allah ya saka da ita ga manzo Allah yana magana ne akan wa'annan sahabban Allah da ka zama masallaci ko da yaushe, wa'anda ko da yaushe ba su da aiki in ba zikiri ba. To yanzu ko kaga in an ka dibi sakin ayat za a gano cewa tana ishara ne ga yan dariƙar tijjaniya, saboda Allah ya ce wasbir nafsaka ka ba kanka hankuri na zama da ma'allazina yad'una rabbahum, na zama da wa'annan mutanen da ka ambaton ubangijin su bil gadati wal ashi, suna ambaton Allah da sahi kuma suna ambaton Allah da marici, amma yuriduna wajhahu, suna yin hakan ne saboda Allah dai, ba don hawa su samu wani abu ba. Kaga ai zaka ga wani yana ta wuridi amma wai don da kuɗi yake yi, wani kuma don wata bukata, wani don kai ko duk abin da zaka yi cikin dariƙa ba don wata bukata zaka yi ba, don Allah zaka yi. To ashe kaga don kaga wasu wani yana ta hamu in dai ba cikin dariƙan nake ba, to yana yiwa wurin nashi ba don Allah yake ba, don wata manufa ko don wata bukata. Kai ko cikin dariƙa don Allah kawai zaka yi. To shi yasa kaga ashe muna yin ayyukan nan namu ne nuridu wajhahu, muna yi ne saboda Allah kawai, muna neman saboda zatin Allah kawai. To kaga ashe sai mu gode ma Allah, saboda ko don gana gashi wagga aya da Allah ya kawo ta siffanta halayen mu 100%, kaga sai mu ce alhamdulillah. To shi yasa abin da aka so ka yi mutum ashe dariƙa yayi niyya zai anshe ta, zai rika ta, zai yi ta saboda Allah. To sannan tana da